Kaga mun yi kamar da masu da kati ne ko me? To ai wannan abin da ke wuyanka da kai da wannan mun ga irin wannan kawai mun san na masu kati ne. Ba kawai ka ga musu wannan designer kenan kwata maciji kenan kake gani ai. Designer ne. Kai waye ba kawai? Shine ai abu. Yaro kana magana da gwamnati kana cewa ni ba kawai. Kai ka san suwaye wannan? Adam Zongo da take gani da sabi da masa. Wannan wanka suke yanzu ai ba wani a gane. Kai da waka kai ban Allah damuna. Kai kurfe ka. Tabka ka da ƙasa. Kai koma can gaban. Koma Allah. Wallahi aiki ya zo kansu. Ba su san neman su muke ba. Ai shine ina ga yaro ne. To Adam Zango na yi tafiya kilomita sama da 3,000 ina neman sa. Kai Dabudo. Ka tuna da mu Lagos. Dabudo. A ƙar muka je Lagos saboda bacin rai. Muka je neman Dabudo muna zuwa ka shura mana kare. Mu mun san me imana. Kware kuwa. Ko? Kowa ya san wannan. Daga ban Allah laifin su duk ina kansa wallahi. Kai yanzu laifin